Allah da girma yake. Ka duba duk yanda nake da ɗan magajiya. Aka zo aka mai alheri a doron ƙasar nan ina matsayin na hannun damansa ta ɓare amma haka ya manta da ni. Ka duba irin yari da nake sawa don Allah. Oh, Allah da girma yake. Ka duba fa, hai, wannan dallatu ya taimaki wannan bawan Allah amma ka duba wannan bawan Allah abokina aminina ɗan magajiya ya manta da ni. To daga nan zan tashi in je in doshe shi zuwa inda yake. Na san ba da wuce can yana hutawansa ba, amma ba sai na faɗa wa dallatu kirfi alƙaleri ba sai na sanar da shi. Yanzu ma daga nan zan tashi in je gurinsa. PDP, ai muna ɓayan PDP a doron ƙasar nan. Allah dafa mu Alhaji Tata doron ƙasar nan. Wayo! Kai? Kai! Allah ya saka ma dallatu. A'a! Kai? Kai, wayo! Daɗi, kashe ni! Kai? Jini na fa! Kai, to ai ban ci na zama ba ya kamata in je wurin ta bare nuna masa alherin da dallatu ne. Wannan irin, kai, ban ci na zama ba, ba ni da wani aminin da ya wuce shi. Ya kamata in je in same shi, wayo! Kai? Aminu ya Allah! Kai sai an mana hoto. Ai, na ni ba hoto ba. A'a, Na ji da alherin dallatu. Ba an faɗa ma ba? Yawwa, to alherin dallatu. Akwai saura ma a gida bari in mana hoto. Allah! Baran taba mini na. Dan Allah. A'a, tsaya mana. Ni? Ce wannan ne. Alherin dallatu ka je ka rike akwai wasu a gida. Ba ruwanmu wallahi akwai wasu a gida ni zan je in ɗau Ba za mu manta ba. A'a ta yaya za mu yi mu manta? Wanda ya mana alheri ta yaya za mu yi mu manta? Idan mun zo zaɓe mu zaɓe shi. A'a ba tantama ai shi za mu zaɓa. Shi ke kai, akwai madaki fa. Akwai madaki? Kai, wannan mutumi na gari mai hankali, mai adalci. A to wallahi ta yaya za mu manta da shi kuma? Ba za mu manta ba. Ni. Ai madaki ina ana yabonsa. Kai, hatta yan bakin gida wato APPC. Yan bakin gida? Wai shara, uwarsu za mu